annabi wannan gudun da ake taya kim ɗazu me ya faru ne? Gani mu ga yaro ko ta gudu ya shiga gidan nan. Ko lafiya? Ai da wuya in lafiya duk mutum da yana gudu to ba lafiya ba. Ku jira mu gani me yake faruwa mu gani. Kowa ya ci amana za ta ci shi. Ku faɗa kowace amana za ta ci shi. Duka wanda ya bar jagora za mu. Yanzu ma muka fara. Ba mu fara kuma dan mu daina ba. Ga ni na yi nan. Ni ma na yi nan. Ba mu fara da mu daina ba, kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan barmu. Mun rage Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su kyale mu. Gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu. Ba mu fara don mu daina ba. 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 Ba mu daura don mu sauke ba. Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu fara don mu daina ba. Wasiya nan ban asara ba. Ba mu fara don Wasiya ba ta rago ba ce duba. Ba gidan da ake sara da suka ba. Tarbiya ba a koyar mu ringa zagi ba. Ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba. Alhaji Nura Hussein ya ƙara tada ni. Mai gidan da ya zarce masu janjani.